Shahararren mawaƙin soyayya Nura M Inuwa zai fita ta musamman a wani shahararren shirin. Shahararren daraktan nan na ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Abubakar Bashir Mai Shadda. Nura M Inuwa dai zai fito ne a matsayin mawaƙi a wannan fim, kuma zai fito ne a yayin da ake rera wata waƙa, sai dai har yanzu ba a bayyana waƙar da Nura M Inuwa zai fito rera a cikin wannan shiri na Gwarama ba. Gwarama dai wani shahararren shirin barkwanci ne wanda zai fito nan kaɗan a cikin ƙungiyar Kannywood ɗin. Shahararren furodusan nan Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda ya suna wajen haska fina-finansa a sinima, shine yake shirya wannan shiri, kuma an ɗauki shahararrun 'yan wasa wanda an jima ba a gansu tare ba a cikin wannan shiri, kamar Adam A. Zango da Sani Danja da Musa Mai Sana'a a fim ɗaya, sun jima ba su yi fim ba. Wannan karan ya nuna cewa wannan shiri an tanadar yanda za a nishaɗantar da mutane a kuma ba su dariya a cikin Gwarama. Daga gayan nan fa ya sami da shauki da iski a birnin Dimishki, sai na shi shauki da iski a birnin Dimishki, sai na shi shauki da iski a birnin Dimishki, sai na shi. Bayan sanya shahararrun 'yan wasa ne a cikin wannan shiri na Gwarama, Abubakar Bashir Mai Shadda ya zaɓo Nura M Inuwa da Umar M Sharif a matsayin mawaƙa wanda za su taka rawar gani a wannan shiri a fita ta musamman. Nura M Inuwa dai ana ganin zai rera waƙa ne daga cikin waƙoƙin da yake wa masoyansa tanadi na sabon kundin album ɗinsa wanda zai fitar a 2022. Kuma Nura M Inuwa dama ya faɗa ba zai jinkiri ba wajen fidda sabon album ɗinsa kamar yadda aka samu matsala a wannan shekara ta 2021. Sabalu matai Antonu malaikum warab sarab a dadi wannan warab sarab bana ba wala yawa to cikin taimakon mai duka yau da gasu mun fara fafa ta Gwarama. Jama'a mun fara daukar wannan gawurtaccen sunan namu mai suna Gwarama. Kamfanin da ba ku bane a wajen ku sai da Global Resources, masu kallo sun san irin biranen da muka saba kawo. Da yau ma dai ga ma tsakiyar rana nan ni kai na ya fara mana tare da dan Hassana dan bakin ciki a cikin fim. A cikin fim ne nake dan Hassana. Yauwa ga shiga ta gaba dai up and down na kan Rambul. Na gani na kan Rambul. Daga sama kasa an canza shi. Wallahi ajiya ce ina dan kadan daga cikin tsokaci, wata ajiya ce ne musu bauta mijinta ya dotsa ya zuba kiyama, sai aka yi rabon gado ta kwashi dukiya da yawa, ni kuma ne mata biyayya ta zaɓe ni ta aure ni, da wuf da ita sai ta canza ni ta aure abokina, a nan da sada ta faru. To jama'a ku biyo mu domin zaɓen fara. Inda rabbana ba wala. Nura M Inuwa ne ya taɓa faɗan cewa shi ba jarumin yin fim bane ba, sai dai kuma a wa'ansu lokuta mawaƙi Nura M Inuwa yana fitowa a wa'ansu fina-finai fata ta musamman domin ya rera waƙoƙin da ya yi a fim ɗin, kamar yadda Abubakar Bashir Mai Shadda ya taɓa fitar da Nura M Inuwa a cikin shirin nan na Ana Dara, kuma mawaƙi Nura M Inuwa ya fito ya rera waƙarsa da ya a Ana Dara ga dare ya yi. Wannan karan ma Nura M Inuwa zai fito a wannan shiri na Gwarama, kuma zai rera waƙarsa ne a yayin da za a ɗauke shi a matsayin mawaƙi wanda ya fi rera waƙoƙinsa a wajen taron wani shagali na biki a cikin fim ɗin Gwarama.